Allah ya Allah ya Allah haɗa kanmu Afirka mu soyuna ya dai majabaki Allah ya gata malam. to ya kwana biyu Kai Allah ya gata malam abu sai adda Allah ya gata. a tunda an samu murya mun gode Allah ya gata malam. Ta fito Allah. kasa ko baga ta nan Ta fito Allah. ana ta fama Wallahi talla. Kasa kullun abu samu. Roma tiraya ta koce koce Sai ƙara bushewa yake Allah ya gata malam. An rasa wanda zai yayyafa mai ruwan nan. hukuncin jalal a ina muke ne yau majabaki Allah ya gata malam ai sabon babi ne wa Allah. har ya wannan lokaci Allah ya gata malam. muna nan a cikin littafin kitabus siyasiya Allah ya gata wa malam. umur mulki Allah ya gata malam. littafin da yake jawabi kan sha'anin mulkin demokradiyyar ƙasa Sosai kwa. inda aka ci riba mu ce an ci Sosai kwa Allah. inda aka faɗi Mu faɗa. ce an faɗi Ba ruwan ma. to zaman wanda nake yi Raw material. ja karatu majabaki Babun. wannan dan mata sau Allah ya gata a na malam. ja din saukar da Allah ya gata malam. akwai wannan Sabiu a wake suna awal waro da ko Ya shi fa Allah ya gata da wani abokinsa na Ghana duk yan nan makarantar ne Allah ya gata malam. suka ce in ka ce babun din Allah ya gata malam. ka tsuma su Subhanallah. Jimi- Sai san malam zai yi karatu. kwarai kuwa malam ce wannan babi ne Allah ya gata malam. Halaluha iqabun wa haramuha sahalatun. hukuncin jalal Allah ya gata malam. in banda a Najeriya Allah ya gata a malam. ina ne ake karatu Allah ya gata malam. a gaya maka cewa ga wani babi Allah ya gata malam. da yake bayyana yadda haramun Allah ya gata malam. ta zama mafi sauki akan halalun To ai kaji fa. ita halal wuya Ide fa. haram da sauki wannan sai a Najeriya Sai a Najeriya. sai a Najeriya mana mazauki Wai. a ce halal wai ta zama wuya Allah ya gata malam. ba 30,000 ne fi karanci ba ka 30 ne Allah. ai ta fama Ake tafa hayya. mutum yi shekara 35 Wallahi. a gidan haya Ba shi da dala 100. Dan da saboda ya iya halalinsa shi ne fa. Allah ya gata da ya karkata hanya shi ma da yayi kamar da ake yi shi ne fa. ja karatu Fi nahiyatil ifriqiyya a nahiyar Afirka hunaka daulatun akwai wata daula babba bismi Nigeria. mai suna Najeriya ran wani muke ji ne Ba ruwan kuwa da ba katun ne wani shi ne fa. Allah. littafi ne ga shirin kitabu siyasiya Allah ya ja karatu Hiya daulatun zu si'atin wato daula ce mai yalwa wa ganiyatun mai arziki walakinnal mukhlisina fiha qalilun. sai dai kuma al'umma musamman waɗanda suke samun damar damantawa a fagen mulki masu kirkin ciki kaɗan ne Wai. mun faɗa ko sharrahun minhum Ahaluna kairahun minhum su ma ahaluna duka namu duk yan nan ga makarantar. dole za mu yi dake Duk yan nan makarantar. to suka ce aka malam ya ce masu kirkin ciki kaɗan ne Tofa. ja karatu Wala akasu zalika kasirun. wato ainihin waɗanda kuma suke da rashin kirkin su suka fi yawa Shi ne mafi yawa Ka san kakan ce har aro material din ma akwai marasa kirki. wai sama da majabaki ba ga sunan kwando Su ma da kake Za mu zaman su karatu. din Allah ga tuma. ai hawa uku ne raw material ɗin Shi ne fa Allah. a hawa uku ne zamu Hawa uku ne. su uku ne Su raw material. raw material iri uku ne nan gaba kaɗan zamu Akwai raw akwai material. raw material Sai kuma raw sai material. za mu yi karatun su Sai babban su kuma shine raw za mu material. yi karatun su Allah ya ai gata kamar mana. a karatun namu ne ko Allah ya gata akwai kolo Akwai titi haka yake ko Allah. Haka yake Allah. ko Haka yake Allah. to haka abu ita so Allah ya akwai gata kuma mana. gangara Shine fa yanzu Allah. nan ba 60 bace Da ne kuma sha kundin. nan ba 60 bace 60 ce anan Allah. nan ba 60 bace Nan ma 60 ce. ba ga 60 ta Ta fasara ba fassara kaka 180. Shine fa Allah. ja karatu waje Wa kanu zu yadin dawilin. sun kasance su waɗancan marasa kirkin Allah ga to. sun kasance masu dogon hannu hannun su tsayi ne da shi Wai. da sun yi miƙa haka sai ga an damku Sai ka ce roba Allah daga ga san giwa tana kamo reshi tana dannawa haka suke ko dan harshen nan na wahainiya daga ga ya tafi ya kamo ya dawo ya kamo yana zo na inda yake Allah ga wani abun sai a Najeriya Allah ga wani abun sai a Najeriya wani zalika iza wajadu damatun idan dama tare da haka eh idan dama ta samu gare su su wayannan marasa masaki masu dogon masu dogon hannu mala to you kan fatuna malu you kan fatuna wajen katin nan you kan fatuna malu raw material Allah ga tumal ka sa akwai masu tsakura yawa dan kadan ba to kan fata da ma dan masu sansana Allah ga wani ko lasare lasa da Allah wani ma daga nesa sai you kan fatuna malu raw material kan fata suke yi
daga cikin me dukiyar talakan ƙasa kamfata suke majabaki idan mutum ya ɗaya kwanan nan ma an ce an yi wata kamfata fa Allah ya karatu majabaki ka dinga ɗiban kuɗin da baka sanya zaka yi su ba shine fa ni kuɗin da nake so Allah ka ciyar da mu da halal Allah ka shikenan wata kamfata da aka ce an yi a makon nan Allah ga malam gida 500 ake karatu amma da gar aka bayanin 100 shi yasa ake kake da Allah ga malam ja karatu mu je ila an kana abu sidiki ala kursiyil mulki lokacin da zuwan wani taliki wanda ake masa kirari da baba mai gaskiya ya samu daman mulki a wannan ƙasa ta Najeriya shine fa Allah ga malam wa qad amana raw material bi an yukarkita maratahu sai shi talakan ƙasa raw material ya samu aminci da nutsuwa cewar baba mai gaskiya ya zo za a sakan masa mara an yukarkita maratahu wa maluhu da kuma dukiyarsa za ta tsira a fazatan talaka baba ya zo shi talakan ƙasa ɗauka zuwan baba zai sai shinkafin nan yan gwamnati a kan naira 100 kwano. Wado ya wuyatun Allah. Da gadoya wata sabiya ko? Kali tura wuyatun Allah. Ko ba ka wani ba wanarin lafiya. Wanarin lafiya. Duk za a samu. Kuma tsaro ya inganta. Shi ne fallar. Kuma duk talakan ƙasa ya yi imani da shi wannan salo na kamun lulin wannan taliki. Za a yi muwalati. Allah ga tumala. To ya abin yake. To shi ne fa Allah ga tumala. Ja karatu. Su'alun. Malam ya ce ga tambaya zai koma. Hal kana sidqu asasul mulki faqat. Shin wai waɗanda suke cewa sai mai gaskiya shin ba su da karatun ne? Shin gaskiya ta taɓa mulki ta kaɗai? Wannan ita ce abin tambaya. Majamaki? Allah ga tumala. Gaskiya tana mulki ita kaɗai? To ai fa shine Allah ga tumala. Wani abun duba kenan. Gaskiya Allah shi kadai ne mai gaskiya da ma'aikinsa shine a dai yadda karatun ilimi ya bayyana haka muka sani sai dai kamanta za mu masu kamantawa ko ba ga wani ba anan ma nake jan hankali idan mun ce wani ya kyauta ba sai mu yayi ba ruwan mu da shi Allah ga ya ka ce duk koro material da Najeriya ka ce kowa mara kirki ne koro material din ma da muke zaune dan shi ka ce wani ma ba shi da kirki Allah ga ja karatu Allah ga tumalan gaskiya tana mulki jawabun da mata hau Allah ga malam yace ga jawabi zai yi fala wannan batu ba haka yake ba shine fala gaskiya tsagwaran ta kadai ba za ta yi mulki ba shine fala to za ta yi mulki ko karewa kai ba me kare yana gyara yana ca sannu amma ba kana ihu amma ya ca sannu ba ta ciwon amma ya kama ya kafa da karfin tsaya waje mai gaskiya zai yi ina ba zai yi ba sai ana lallaba ja karatu wa dalila ala zalika ala fami madrasati dalla dalilin fadin haka a fahimta irin ta wannan makaranta da ta ce lalle ilalla gaskiya ita kadai dan kana da gaskiya ka ce za ka yi mulki da tsagwaron gaskiya ba za ka samu inda kake bukata ba dalili ne amma fa fahimta ce irin ta wannan makaranta amma ce ta ka fahimta ba shine fa Allah ga karatu hunaka kamsatun hiya asasul mulki abubuwa guda 5 da shugaba yake bukata mulki ya inganta a kamanta adalci guda 5 ne ba ɗaya ba wa fi fahim hada madrasa Allah ga a fahimta ita wannan makaranta wa hiya sidqu na farko akwai ita gaskiyar to Allah ga ɗaya ce daga cikin guda 5 Allah ga ja karatu wala adlu da adalci bayan gaskiya ya kasance ka da adalci ja karatu in kai gaskiya ba adalci ai an yi kwado ja karatu maza bakin wata dibiru da kuma hikima Allah ya gatu da dabara Allah ya gatu ka kasance kana shekara 70 maza baki ka ce kai browsing ka game shi da Allah ya gatu ba za ka yi amfani da iPad ba to iPad sai da ce ka ce Allah ya gatu malam ko ya karka a ce Fantan 9 Fantan 9 za ka yi ana buƙatar dabara Allah ya gatu malam da sani akan wannan zamanin da kake ciki shi sa muke jan hankali ga su matasan nan su yi wa Allah su dawo su karɓe ƙasar nan su zama hero material su shekarun izza suke kai ba su da burin tara kuɗi ko inda an samu waɗanda da sun zo su legacy za su legacy ya zan yi in mai da kaza in je tare koma sis
da wannan yanzu ba rikici ake ta yi bane ne ne fallaga ba ga yaran nan ga so yana yayawa ga su nan yau ka yaye sabon yaro daga waccan makaranta ta ND yake shi ko ya fito yau ka ce jamun ragaban gabar can kai ma jamun nan so nake ka fasa wajen daga nan har da Allah ga yau da shekara 40 27 ina tsuguna a guri ga daya ya yi sa jan wuya da kanin Allah yana shan sanyi ya kusan ga ma'aikatan can a daji ya kusan da taya ka tura shi jeji ya yi yana hasa ka ba yaro yana hasa so yan ka ba yaro da yake neman suna ga aiki Allah ga ja karatu Allah ga tuwala wata sa'ilu bima shakala da kuma tambaye Allah ga tuwala akan abin da ya shiga duhu shi ne wajibi ne shugaba Allah ga tuwala in abu ya shige mai duhu shi ne fallaga yayi tambaya shi ne fallaga babu laifi ba ga shi na ata abubuwa ba ne shi ne fallaga madawaki haka yake Allah ga tuwala da ana tambaya Allah ga tuwala da an sa mago yayi mago shi ne fallaga kaji wata kuma daban magu yayi magu haka aka ce auka ma kila shi ne fa waye tunce ne ya dumami ne ba dumamiyatu madawaki magu nan dan garin su ne fa shugaban hukumar DSS ko daga ta kai kyalle aka ce ya bada rahoto ya ce magunna akwai magu Allah ga tumala a fa kiyaye mai garin ya yadda zamanin wancan majalisa ta takwas ko Allah ga wancan da ta gabata shine fa Allah ga tumala aka daga takarda aka ce magu akwai magu ga sheda amma tsawo ce a shi ya ji ya gani Allah ga tumala mago ba zai mago ba aka ƙara gaya masa na biyu aka kuma cewa a'a sai an mai da shi shugaban waccan hukuma ta hana mago Allah ga tumala suka ce suna da rahoto ba za su mai da shi shugaba ba yace mago ba zai mago ba sai da kai so uku shi dan uwana ne mai gaskiya yanzu wa gari ya waya shine fa Allah ga tumala waya waji Allah ga tumala in ni ne tsohuwar taya zan me ake to ni ban sha giya ba ana sha mun ai fa kaji kuma Allah maza baki ai fa kaji kuma ban sha ba kuma ka bari ana sha mun to ba zan mu musu gidan giya su ba su rike kayan ni ba sha nake ba rike kayan sa ko kuwa shine fa Allah gadman maza baki in banda a Najeriya kamar da wannan babu yi fada Allah gadman inda halal take da wuya amma haram da sauki 30,000 ka je kasar South Korea yau Allah ka sha mamaki tsohuwar shugaban kasar Park Jun mace ce na ku gane tallaka ka gane ta na gane tallaka wani kamfani ne kawai ya bata dawakai guda 3 ko da mai son su kuwa ci Allah ga dawakai guda 3 Allah ga tumal aka bata domin ta yi taimaki kamfanin ya samu wata dama don ya gwamnatin kasar aiki shekara 25 aka daure ta wai doki 3 nauyi aka dora mata Allah ga ana magana dala biliyan 8 gidaje 500 daidai lokacin da aka ce a biya ma'aikaci albashi kasa da dala 100 kai ana cewa dala biliyan 8 ta yi wani guri bayan jiragen ruwa lokacin da ma'aikaci yake kwana 22 ina zuwa aiki a kowane wata ana biyan shi kasa da dala 100 albashi ba 40 take da na wani yana ko to albashin ɗan Najeriya mafi karanci 30 ai 30 ma yau ma wasu musu bayar to kaji a cikin dala biliyan 8 din haka ne ma'aikata nawa za a biya albashi da yawa Allah ga na shekara noma to zaman wani wucewa faɗa gaskiya ba dole ka faɗa Allah ga tumala aiki raw material kake an kuma bar shi yana bushewa Allah ga tumala yanzu wani mai magana da yawon fada Allah ga tumala ka dinga wani ikirari kana cewa wai a zuba ido gwamnatin nan taku gwamnati ce mai kada alakanta ta da yaƙi cin hanci da rashin wai da cin hanci da sharwa wai kada alakanta gwamnatin da cin hanci wata da ya je a kwasa to ba a ce da kwasa kwamba ne wallahi an ce kwai ka je ruwan kwai ya fansa noma Allah ga tumala ya ce in ya fasa kwai kusan fansa mu da yawa Allah ga tumala to akan wannan jawabi Allah ga tumala muke cewa a wannan gwamnati Allah ga tumala babu wani mai tsarki sai an tantance idan ka tira shi mai gaskiya shine fa Allah ga kowa zai iya samun kansa zai iya jin kashin kaji a cikin sa Allah ga tumala ai to muna shi magu in aka ce ya ce zai fasa kwai in ya fasa
ba za mu yi da tsarkin kowa ba sai bayan fasa ba da an tafar fasa wannan kwaikwai ba da fansamiyatu ba in ta fansama duk wanda ruwan kwai ya taba shi mun san da shi to shikenan Allah ga malam da karatu wal mushawaratu da shawara Allah ga ka dinga shawara majabaki bayan tambaya kuma da shawara ka dinga shawara majabaki shine cikon na biyar Allah ga tuman ai gama duniya da nasara ko da iyawa sai Allah in dai kai bawan Allah ne kai shawara da an di shawara mazabaki Allah ga a kawo magu ina fa Allah yayi mago tun sai a karkwacin shawara a tura shi so uku yanzu wannan cin kashi mutumin da aka ce amintacce aka ce shi aka ce duk wanda ma yake da kashi a shi zai nemo shi to yanzu a kasar duniya a wannan ido ake kallon kasar Najeriya ai kwanda ka ce ga malam can ni kenan ana zargi na Allah ya ga malam na tunanin mulanar shi ne ina fa daga da ka ce kana zargin magu gwara ka zargi malam wanda ka zargi malam tunda malam bai daka kudi shine falle ko ba ka wani ba amma wannan mutumin shine wanda aka nuna a duniya aka ce shine amintacce zai tsarkake mutum miliyan 100 kaza to tsakani da Allah kai magu fa sai an mai karatu ja karatu majabaki Allah ya ga malam wa adamu wujuda hadhihi al-arba'ati ashiya'a fil kamsati rashin waɗannan 4 cikin guda 5 da ita wannan gwamnati ta yi wato da gaskiya da adalci ai akwai gaskiya ba adalci Allah ga tuma ko an dauki adalcin Allah ga tuma mun yi karatu da ƙuri'a miliyan 4 so biyu sosai zaɓe biyu sosai da 600 kansa daya me aka yi masu ƙuri'a miliyan 2 me aka yi masu ƙuri'a 600 akwai adalci wancan karatu namu na dan mowa da ƴan mowa akwai adalci babu Allah mu bada nan sun bada ƙuri'a miliyan 2 Allah ga can sun bada 600 Allah ga malam kuma kamar mu bai kora afi me kora shafawa Allah ga to ja karatu Allah ga malam aka ce to wa adabu wujuda hazihi al-arba'ati ashiya'a fil kamsati dalilin waɗannan rashin waɗannan guda 4 akwai gaskiya kamar da suka ce mun wa mun yadda Allah ga wannan tsoho baya taba ne nan Allah ga baya tabawa to wahiya sababu rakaki tu mulki abusi wannan shine rashin wayancan cikon guda 4 daga cikin wayancan abuwa guda 5 su ne suke sanadiyar rikita da aka samu rakaki tu da Hausa ka ce rikita ko rakakitu ko rakakitu da larabci to da Hausa fa rikita shine musabbaban jawo rikita da aka samu a gwamnatin tsoho shine aljizul awwalu a cikin wannan babi da yake magana akan me kuma halalu ha'iqabun wa haramu asahalatu a cikin wannan babi da yake magana yake tantancewa yake bada bayani kan cewar halali ita ce mai wuya haramun kuma mai saukin samu Allah ya gatu malam a cikin juz'i na farko to fi tamyizil adalati fi mulki siyasiyatin Najeriya juz'i ne da yake tantancewa yake bantankaɗe da rairaya ya girgije tsinci tsakuwa cikin tsaki ya bayyana wa al'umma daga cikin mahukunta waɗanda suka samu dama su waye suka ɗara sa'a wurin kamanta adalci majabaki amma na jan hankali mun yadda akwai 'yan siyasa na kirki akwai waɗanda ba na kirki ba daga cikin adalci in ka ba shi gaskiyarsa ya sani wanda zai kwaikwayo sosai muna za mu ɗaura karatu amma dai kafin sannan ai majabaki ba lokaci ma ɗaura karatu an karanto jizi ma ɗaura a gaba ja karatu kafin sannan Allah ya gatu muna addu'a Allahumma ajirna min musiba corona kama ajirna min musiba las Allahumma arzuqna miliyan 1000 amin Allah wadari wadar raja wasayyara